Assalamu alaikum, sunana Hamza Musa Usman wanda aka fi sani da Shehu na Allah. Dan wa masu kallon mu da kuma sauraron waƙoƙin mu to ina muku albishir da cewa mun kawo sabon channel ɗinmu mai suna Ba Musa TV. Duk wanda yake bibiyan mu ko kuma yake son waƙoƙin mu ko kuma bidiyoyin mu na comedy sai ya shiga ya danna subscribing, ya mana sharing, ya yi liking, sannan ya danna ƙararren sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura. Mun gode, Allah ya saka.